ba suna cikin ko suna an tabbata su ba mu kama su ba sa saboda me an kai dade sun fi mu makamai ne ba ku da makamai to ku je ku kulle kan je wallahi tallahi baka isa ba yau ni da kai a gidan nan ku tuna salamu alaikum to me amfanin a ba mutum hakuri tuntuni ba zai ni ne na ci mutum ki hakuri ba wani hakuri kawai ya hakuri in ma bata ka kawai sa fadili Monsa. go out Sorry sir. Madam, me yasa nake kama? na ce go I still go Yes sir. fadili Sorry sir. Kai wani kawai. ke kin san da yace oga bari in ga miki idan oga ya shigo office ya zauna ke tari ma ba mu iya yi mu a matsayin mu na ma'aikata bare ke kina mace zaki zo ki ci kwalar oga to wannan matsayin shi ne a waje amma a nan cikin gida a karkashin dole za mu ga miki matsayin oga Allah ka zo ka dame ni abin da ya fi haka ma ni sai in mushi zaki da oga sosai to kuwa ki ga yanda la kika maru oga na mare shi sake maru oga ki ga aiko za a ɗebi fareti a wurin nan idan kika ƙara maru oga za ki ga yadda zan sauke bataliya a wurin nan a yi fareti a asara a kame a yi miki hukunci yadda ya kamata a ki ba ga ikon Allah kika ƙara maru oga na mare shi ƙara maru oga ki gani okay ai hausawa sun ce mari ta rabe su a hada idan kin cika yan rigima ki mari ogan sau 10 ki ga yadda zan tashi bataliya a ɗebo kayan yaƙi a biji ke a wurin nan ka ga ikon Allah Allah bai ina ganin wannan fa tana da matsala kawai ka bata da Allah ya saka ma Sorry, sir. sama